rana ita yau mun yi ko satin da ya gabata na yi magana akan malaman jami'a. Na sha raddi kwarai matuƙa. To amma ba wannan ne nake son magana akai ba, dan ba cikin tarbiyyar mu kare kai kwata-kwata. So raddi irdin mu mun halatta ma mutane su faɗi duk abin da suke son faɗi akan shi. Allah ya yafe mana, ya yafe musu. Amma dai muhimmin saƙon da muke so mu faɗi shine wanda shine saƙon dama. Kama kila sai aka tsawaita cikin wani magana wanda wajen saƙon ne. Ainihin saƙon shine malaman jami'a wannan yawan yajin aikin mu a fahimtar mu ba shine mafita a matsalan da muke ciki, saboda matukan cutuwan da ɗalibai suke yi, kuma ɗaliban nan fiye da 90% su 'ya'yan talakawa ne wanda ba su da wani, kuma ma da implication ɗin abin har ga security na ƙasa. Ba dan ba mu yadda cewa malaman jami'a abin da ake biyan su bai kusa da haƙƙin da ya suka cancanta ba. 100% mun yadda da wannan. Ina yawan faɗin misali da kaina ko? Na yi ritaya daga aikin jami'a shekara kusan 3 da suka wuce. Shekara goma kafin na ritaya. Albashi na $2,000 ne. $2,000 ne, exchange rate. Shekaran da na yi ritaya, albashi na $800 ne. Bayan nasa akwai ƙarin promotion har 2 da steps masu yawa, amma daga $2,000 a 2009 ko 2010, shekara 9 kenan kafin ritaya, 2010 $2,000, a 2019 ya koma $800 saboda karyewan naira. So haka wannan bayyanannen abu ne, ba abu ne wanda yake bukatan a jashi ko ai hakika ne cewa ma'aikatan Najeriya, kuma wannan matsalar ni ban san tattalin arziki da kyau, ban san shin Najeriya za ta iya ko ba za ta iya ba, ban sani ba sosai. Masanan tattalin arziki ne za su iya faɗin wannan, shin yaya tattalin arzikinmu abin da muke da shi za a iya biya yanda ya kamata ɗin ko ba za a iya biya ba. Amma abin da na sani akwai corruption ƙazami a Najeriya. Abin da muka sani da za a tattoshe kafan wannan corruption ɗin, to za a iya kyautata wa ma'aikata gaba ɗaya. Sannan abin da muka sani ba malaman jami'a ne kaɗai suke cikin wannan matsalar ba. Ma'aikata da dama, bal akwai wanda nasu ma ya fi na malaman jami'a muni kwarai da gaske. Malaman jami'a in ka haɗa albashinsu da albashin malaman secondary da primary, sai kai kaman akwai da babu ne. Ba dan malamin primary baya aiki tukuru ba dan baya da matsanancin muhimmanci ba, shi ma ga ilimi da tattalin arzikin al'umma da tsaron al'umma. Ko ga jami'an tsaro nan, ban san nawa suke samu ba, wanda suke sadaukar da rayuwarsu gaba ɗaya domin su kare ƙasarmu. Saboda haka lallai mu a ganinmu yawan yajin aikin nan yana ba da gudunmuwa. Na'am, rashin ba da haƙiƙanin kulan da ya waje ba. Duk da wannan ina da matsayi na akai, amma shi ma ba zan shiga cikin shi ba, kada ya ƙara zama, dan yanzu na gane magana kaɗan in nayi yana jawo, so dole zan kula sosai. Amma ina da fahimta ta akai, ina da matsayi na akai, ma'ana me ya kamata a yi don a gyara jami'o'i, a daina yawan yajin aiki. Wannan amma zan bar shi yanzu, ba zan faɗi ba, dan in na faɗi sai ya zama shi ma maganganu. So ala kulli halin mu muna ganin yajin aikin nan yana taimakawa cikin durƙusar da ilimi, kuma muna ganin da an yi haƙuri an bi wasu hanyoyi. Misali, duk wanda ya rayu shekara 30-40 a Najeriya, ya san jami'a shekara 30-40, zai san abin nan da zan faɗa yanzu. Zai san jami'a kafin zuwan Abdulsalam Abubakar da Obasanjo, watan si wasu ƙare-ƙaren albashi, lokacin da profesa a jami'a ina zaton albashin shi bai fi $100 ba. Ina zato na ce, ban tabbatar ba, amma abin da na tabbatar dai
saboda ban san exchange rate din ba. Malamin jami'a karami ko matsakaici albashin shi bai kai naira 10,000 ba, yana wuraren irin su 4,000 a wuraren 97 fa 98. Bayan nan da shekara biyu ne kadai aka linka musu albashi wajen sau 3 ko 4, ko akalla ka ce sau 2 ko sau 3, ya kai sau 3. To mun san wancan lokacin, wanda lokacin da kila ba wani mutumin da yake amfani da albashinsa zai iya mallakan abin hawa, dogara da albashi kadai a wancan lokacin. To amma kuma haka da dama suka yi ta haƙuri, duk da ana yajin aikin, amma kuma an yi haƙuri da yawa har aka iso inda ake. So haka muna ganin ƙasanmu tana wucewa da wani yanayi mai wahala ƙwarai, wanda duk ɗan ƙasa yana buƙatar sacrifice. Wane bai yi ba, ga waɗannan nan ɓarayi suna abin da suka so suna kaza, ba dalili ne na ni kar in yi ba. Da a ce wane bai yi ba dalili ne na kar in yi, da sojoji duk sun aje makamansu sun ki kare mu, da jami'an tsaro duk sun aje makamansu sun ki kare mu, da kuma me zai faru idan haka ya faru? To ina ganin gaskiya kamata irin akalla tadhiyan jami'an tsaro, wanda zaka iya samun wasu su ce maka wata 2-3 albashinsu bai iso masu ba kaza. To shin suna kan gaskiya, ba su kan gaskiya? Ni ban sani ba hakan ne ko ba hakan bane, amma dai na san suna tadhiya mai yawa, wato suna sacrifice mai yawa saboda ni da kai. To kowane ɗan ƙasa a wannan lokacin yanzu yana buƙatar ya koyi wannan sacrifice din, ba tare da lura da wane shi an masa abin da ba a yi mun ba. Dan yawanci abin da yake tunanin mu kenan, dan me za a ba su wani, dan me su wani su za su samu. Dan haka na tafi yajin aiki sai baba ta gani. To gaskiya muna ganin cewa wannan ba shine mafita ba, kuma wannan matsayin nawa fahimta ta ce, kuma ita ce fahimta ta tun ina ɗalibi, bai taɓa canzawa ba har ne aiki a jami'a har na bari. Wannan fahimtar bata taɓa canzawa ba. Ban taɓa ganin cewa tafiya yajin aiki a dinga jan lokacin karatun yara suna komawa gida, Allah kaɗai san abin da komawansu gidan nan zai haifar